subscribe sannan ƙararrawa sannan ku danna like. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna daga taskar gidan magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙin gaske da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa in Allah ya so ya yarda, domin taimakon kansa da iyalansa. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah da taimakonsa zan yi ɗan takaitaccen bayani akan amfanin albasa a jikin ɗan adam. Da yawan lokaci mutane sukan ɗauka albasa amfaninta kawai a yanyanka ta idan za a tafasa mai, ko kuma a saka ta a cikin kayan miya a yi girki da ita. Haƙiƙa ba iya amfanin albasa kenan ba. Albasa tana da tarin amfaninnika masu ɗimbin yawan gaske, musamman ga lafiyar ɗan adam. Zan faɗi ƙwaya 2 ko 3 daga cikin irin amfaninnikan da albasa take da shi a ɗan taƙaice. Ana amfani da albasa wajen magance matsaloli irin na ɗaukewar sha'awa ko kuma ƙarancin ni'ima a wajen mace ko namiji. Yanda ake sarrafa ta shine za a samu albasa manya masu kyau ba tare da ɓata lokaci ba. Za a yanka su, ma'ana kowace ɗaya sai a raba ta gida 4, sai a zuba su a cikin tukunya, sai a sa ruwa kamar misalin kofi 2, sai a ɗora a wuta ai ta tafasawa, ya ta tafasa har sai ruwan nan yawansa ya ragu akan yanda aka san shi. Daga nan sai a zo a zuba zuma a ciki. Idan ruwan ya kai cokali, in ya kai rabin kofi, to sai a zuba zuma misalin cokali 3. Idan ya haura rabin kofi, gwargwadon dai yawansa gwargwadon zumar da za a sa a ciki. Daga nan sai mace ta riƙa sha, in Allah ya so ya yarda za ta rabu da matsalar bushewar gaba da ɗaukewar ni'ima wanda mata suke fama da shi. Haka kuma yana gyara ruwan maniyyi na namiji wanda yake fama da yawan tsinkewa sanadiyar sanyi ko kuma kauri fiye da yanda ake buƙata. To insha Allahu mutum idan yana shan ruwan albasan nan tare da wato ainihin zuma, zai samu cikakken gyara wanda ya kamata akan wannan matsala tasa. Sannan kuma daga cikin irin amfaninnikan da albasa take da shi a jikin ɗan adam, ana maganin amosani da albasa. Yanda ake yi shine za a yanyanka albasa, sannan a markaɗa ko a jajjaga ta. Daga nan sai a matse ruwanta. Wannan ruwan sai a riƙa dangwala da auduga ana shafawa a cikin gashin kai. Tana kawar da amosani na ka, sannan kuma tana magance wato furfura, musamman ga wanda furfura ta yi wa sammako, lokacin fitowar ta bai yi ba ta fito. To in Allah ya so ya yarda, in dai ana shafa ruwan albasan nan, zai kauce a cikin ƙanƙanin lokaci da yardar Allah. Sannan yana daga cikin amfanin da albasa take da shi a cikin jikin ɗan adam, tana kawar da datti wanda yake maƙalewa a guraben duhu. Abinda ake nufi da guraben duhu, kowane ɗan adam
yana da wasu gaɓoɓi a jikinsa waɗanda za ka samu wannan gaɓoɓin sukan fi ko'ina duhu a jikinsa. Misali, kamar cikin hammata, matsin cinya, ko kuma a gaban mutum in yi aski zai ga gurin ya fi ko'ina baƙi, ko kuma gwiwar hannu, ko gwiwar ƙafa, ko kuma idon sawu. Mafi yawa waɗannan ɓangarorin sukan zamanto mafiya duhu a cikin ɓangarorin jikin mutum. To shi ma yanda ake yi, ana yanyanka albasa, a markaɗa, a tace ruwan, sannan a markaɗa ainihin ganyen magarya, shi ma a tace ruwan, sai a cakuɗa da wannan ganyen da wannan ruwan albasa, sai mutum ya riƙa shashafawa a duk wuraren da ya san cewa sun yi duhu a jikinsa. Da yardar Allah za a samu rabuwa da wannan matsalar. Amfanin albasa bai tsaya a iya nan ba, yana da tasiri a wajen yara ƙanana, yana da tasiri a wajen mata da maza, domin albasa tana maganin tari, musamman irin tari na yara wanda za ka ga yaro ya kasa bacci yana ta tari. To a dafa albasa, a sa citta da zuma a ciki, a ba wa yaro ruwan ya sha. In Allah ya so ya yarda ana samun sauƙi daga wannan matsala. A taƙaice dai, yawan amfanin da albasa take da shi ya wuce a zauna ana lissafawa, sai dai a faɗi gwargwadon iyayen da ya samu. Idan ba manta ba, a baya ma na taɓa yin wani bidiyo akan amfanin albasa, to yau ma na sake yi, amma amfanukan da na faɗa yau sun bambanta da wancan. To amma a taƙaice dai zan taƙaita a nan, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.